dare an baba a halin yanzu ba Umar zan aura miki ba Nura zan aura miki dan haka kai Nura daga yau Lare zaka nema da kuma Umar daga yau Jummai zaka nema ni fa ba Jummai nake so ba Lare nake so amma na san Umar ce ta saka ka aikata wannan abu baba idan aka yi haka ba ai wa Lare adalci ba haka shi ma Umar ba ai masa adalci ba Lare ko Jummai Allah ya ke nake so Lare ki buga ba mahaifinki ban san haka na shaku da kai ba a halin yanzu ci nake kamar za a raba ni da numfashi na ki haƙuri Allah yana tare da masu haƙuri ta yaya zan rayu da Nura alhalin ban taɓa san shi ba mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sharo mansa Lare ko Jummai shirin kamfanin Abnur Entertainment ana maganin kai abana dada kuma dakata kar ki sace ki zage ni wallahi kai ki zage ni ashe ana tsoro na ni da iya in ji dan mai da na dauka kina ta kallo na kamar ni sa'ar ki je da zaka gina ramin mugunta kina shiga jere inda ramin ƙarya kurare ne Lare ko Jummai wannan kishiya ta ce ba yar uwa ta bace kin gane ita kuma wannan ba yar uwanki bace ba yar kishiya ta ce gaskiya ummai ki hakuri amma ba zan taba fahimtar wannan karatun naki ba Lare ko Jummai shiryawa Abdul Ahmad mai kwashewa kasuwanci hakuri amma ba zan taba fahimtar wannan karatun naki ba Lare ko Jummai shiryawa Abdul Ahmad mai kwashewa kasuwanci da dillanci Al Rahus Film Product Na san baka suna ya Umar amma ka sani ba za mu taɓa gujewa kaddarar rayuwar mu ba Ina sarki Lare ji nake har yanzu kamar na ci amanar Lare wai mafarki nake yi ko gaske ne to gaske kai ne mijina ya Nura Lare ko Jummai ba da Umar Sadiq en mafiya ku tare mu a kasuwa